فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نقول الله تعالى جزاك الله ودم أيو قوم شاهد غوت رمضان شكرا تبيب الأريف ودى ربعين ده هدو وانده يديدي لبيار كوشدني بيارنيكو بيار غوت هدو شكرا تبيب بيلا أشرين ده من شيء قبل كراتوم من تفسير القرآن وربنا فهمت سكوانا مسلاتنا سلطان سعد أبو بكر نأكو لكي تكون مكانا فجر فلتكني أنا بوجي نرقى الله سبحانه وتعالى إذا تدمت أبو نظام الفرادي أبو لكم دام تذكري الله تعالى يا في من تنقوكم أبو أتكي لا إذا أنت تذكري إن أجار ونك نرقى الله تعالى يتمكيوم إذا تدمت أنا كنت كمان سورة من البركة سورة القصص عند دي مكتكي آية قومة قومة شائعة ولكن إن شاء الله تعالى مالا تفضل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. نعم بارك الله فيك. جزاك الله خيرا. النبي موسى عليه السلام كما يدجي أم كيتكين كيسان سا. غندا أبن ديشا في هاي هو أنسا دكما أبن دي بيوبا هاي هو نا بومرزو جيفا دشي أتكين روا دكما شاد دشي كفالته. Munga ajiya inda muka tuki mahaifiyansa duk da ta yadda da kaddaran Allah subhanahu wa ta'ala na cewa zai dawo mata da shi kuma zai sanya shi ya bashi babban matsayi amma duk da haka zuciyarta bai kwanta ba ko kuma zuciyarta bai gushi ba yana tunaninsa wa asbaha fu'adu ummi Musa farighan zuciyarta babu komai in banda tunanin annabi Musa ko sha'ani yayi abin da ya kasance har ma ta kusa ma ta ce kai ku bani dana dana ne wannan da kuke neman wane ne zai bashi nuni amma duk da haka ta daure Allah ta'ala ce muka daure zuciyarta muka daure ta da hakuri dan ta zama daga cikin wanda za su gaskata labarai ko abinda Allah ta'ala ya mata umurni kuma ta yi umurni wa ƴar uwansa da ta bibi labarin shi wannan yaro taji a ina aka kwana me yake tafiya a cikin gari an tsince shi ko ba a tsince shi ba bayan komai da komai kamar yadda Imam Qatada ya ce an tsince shi kuma a cikin babban gida aka tsince annabi Musa alaihi salam irin yadda aka yi gwagwarmaya wa zai bashi nono wa zai shayar da shi da kuma bashi kariya da Asiya ta yi matar Fir'auna cewa ba za a taɓa shi ba baya daga cikin ƴaƴayen da za a kashe shi sun yi ƙoƙarin a bashi nono tun da jariri ne amma duka ya ƙi karɓar nonon duk wacce aka nuna masa ita duk wanda aka kai shi wajenta ya karɓi nonon ta amma haka ɗin ya faru ne da ƙaddaran Allahu subhanahu wa ta'ala shi yasa Allah ta'ala ya ce wa harramna alaihi almaradi'a sai muka haramta masa duk karɓan wani nono da wacce za ta shayar da shi ta bashi Imam Qatada yace al-maradi harramna tahriman qadariyan ba tahriman shar'iyyan Allah ta'ala ya riga da ya kaddara cewa a cikin wa'annan kwanakin da za su iya ka kokarin su domin a matsayin sa da dan kankanin yaro dole hankalin su ya koma zuwa gare shi cewa ya za a bashi abinci
kar a rasa shi ma gaba daya tunda an yi ittifaki an yi fadan ciwo fir'auna cewa ka bar shi kar ka kashe shi la taqtuluhu ta girmama shi ce ranka ya dade da kai nake yi kada ka kashe shi domin ta bashi damirin ainihin jami ta kambama shi bana yi da kowa da kai kuma na san zaka iya zahiratul udul kenan cikin qur'ani shi yasa wasu yahudawa wanda ba su san alqur'ani ba ko tayi a cikin qur'ani akwai kurakurai ko qur'ani sai gashi ana magana da mutum ɗaya sai koma ana magana da jami me yasa to ai ba ku da zaukin qur'ani ne shi yasa ku rasa zauki ku rasa takhassusi na alqur'ani kawai ku musantawan kuke so saboda haka Allah ta'ala ya ce da kaddaran mu a bisa yadda muka tsara zai kasance sai muka haramta mu annabi Musa alaihi salam ya kama duk wani nono da za a kawo masa saboda haka sai zama al-haram anan bi ma'ana al-man'u kamar yadda Imru'ul Qais yake faɗa ma wata raƙumansa yake cewa jalat li tasra'ani fa qultu laha qsiri inni mur'un sar'a alayki haram bi ma'ana alayki mamnu'un ita wannan taguwan saboda Imru'ul Qais ya kware wajen iya hawa doki ko kuma raƙumi da iya zallo a kayinsa shine yace tayi iyaka kokarinsa tayi kudu tayi arewa tayi gabar tayi yamma dan ta kada ni yace fa qultu laha qsiri yace ke gara maki hakura inni mur'un sar'a alayki haram inda ni ne wadan ki zallo ki kada ni wala ba da kiya ba muhallu shahid haram abi ma'ana mamnu'u ina wannan baya nuna at-tahrim ash-shar'i انما يدل على تحريم القدر كما الممنوع بمعنى الممنوع وذلك ابن كثير كنان يتي وذلك لكرامته عند الله وصيانته له سواء النبي موسى عليه السلام ينا ده كرامتي اقول الله تعالى اكو عند الله تعالى يدور شيء يكي سو يبي شي يسا دو وتا مچي ده اكا كاو دن ابات باش نونن تا سي يكي كرما kuma Allah ta'ala ya yi niyyar ya kare shi wata kariya ta musamman a matsayinsa na annabi in dai ba nonon mahaifiyarsa ba to Allah ta'ala duka ya hana duk wata mai shayarwa ta shayar da shi domin lafazin al-maradi jam'i ne na al-irtida' ko kuma ar-rida' shayarwa al-maradi masu shayarwa da a kowace kabila daga cikin kabiloli suna da kowa tana da irin tsarin idan yaro mahaifiyarsa ko ta rasu ko kuma an ga za a iya daukar sa akai wajen wanda za ta shayar masa suna da irin wannan musamman larabawa wali anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala dalika sababan ila ruju'ihi ila ummihi litartadi'ahu amma saboda Allah ta'ala ya sanya wannan ya zama dalilin komai da annabi Musa alaihi salam zuwa gurin mahaifiyarsa dan ta zama ita ce kawai za ta kebantu wajen shayar da shi wahiya aminatun ba'da ma kanat khaifa Allah ta'ala ya aminta da ita ya kwantar mata da hankali lokacin da aka dawo da shi bayan da ta zama tana cikin tsoro falamma ra'ahum ha'irina fi man yadhuhu to kamar yadda muka faɗa a jiya ka ayar baya cikin binciken da ita ƴar uwan annabi Musa alaihi salam ta ji ta hararo shi ta ganshi kuma suna ta kan hakikaka wane ne zai shayar da shi waye ne zai shayar da shi shine ta kusa sai ta shiga don ta yi musu bayani cewa tunda dai ya ki karɓar nonon kowa to ni ina da wanda zan nuna muku za ta shayar da shi fa qalat hal adullukum yace shin bazan shiryar da ku ba in nuna muku ala ahli baitin in nuna muku gidan da yakulunahu za su shayar da shi lakum gare ku wa hum lahuna la nasihun kuma ina da yaqini su wannan gidan za su zama suna masa nasiha me nasiha an-nasihatu bi ma'ana al-ikhlas za su rike shi da dan Allah shine abinda take nufi
وهم له ناصحون ذا سريك شدن الله ذا سيمس أبين دي داتي ذا سكر ماشي دوك أبين دي كيسو ذا سباشي نينا سوان نجدا عبد الله دان أبو ذي فلما قالت ذلك أخذوها وشكوا في أمرها تنا فأوانا مغانا هي سكا كاماتا سكا تيهو باكيكا فأبا وغاتا مبايا وقالوا لها وما يدريك بنصحهم له وشفقتهم عليه سكتي مي سند دكي تيوا زاسو ريكي شي تكانين سو الله مي سند دكي تيوا ذات توسيا مسا فقالت لهم نصحهم له وشفقتهم عليه رغبتهم في سرور الملك ورجاء منفعته تاتي ني نا سان wannan gidan da zaku kai abin da yasa nace ku kai wannan gidan ina da yakinin wannan gidan suna girmama wannan gidan gidan fir'auna ke duk abin da zai sa wannan gidan a cikin farin ciki ko suna so kuma wannan yaro da kuke tadin cewa kuna so zai amfana da ku to duk abin da zasu yi dan su haƙaƙa dan ya amfane ku wannan gidan zasu yi tace shi sa kawai na faɗa haka saboda haka fa ibnu kasir wannan magana ibnu kasir ne fa arsaluha isa nake karanta muku fa arsaluha shikenan suka ce to a shikenan to mu je mu tafi falamma qalat lahum dhalika wa khalasat min adahum ba lokacin da ta gaya musu kuma ta ba su amsan abinda suka tambaye ta saboda kaman ta dan zo musu da shakkan me yasa ta faɗi wannan magana sai suka rabu da ita ba tare sun kusa da ita dahabu ma'aha ila manzilihim wa dakhalu bi ala ummi sai suka tafi gida kai tsaye suka je wajen mahaifiyan annabi Musa alaihi salam fa'atathu sadayha faltaqamahu sana bashi nono ko he charabe tamki ففرحوا بذلك فرحا شديدا ابن كثير يتي سي سكاي فارين تيكي فارين تيكي مي تناني اكاين هكا وذهب البشير الى امراه الملك سي مي البشير يتي في غورين ماتان ماتان فرعون فاستدعت ام موسى سي تاتي مون كاي ا نيمو ام موسى wannan wanda aka bata aka bashi nonon ya karban nan ya kamata in ga kowace mace ce saboda an nemi matan misra kowa ta zo ta fara gudumawa ana zuwa sai ya kira ba amma ita ana zuwa ya cafke tace ku nemo mita wa ahsanat ilaiha tai mata kyauta wa atataha ata'an jazilan tai bata kyauta mai yawa ta kyautata mu da ta mata kyauta ainu wa hiya la ta'rifu annaha ummuha hiya fil haqiqa bata san mahaifiyanta ce ta mahaifiyansa ne ta asali ba lakin li kaunihi wafaqa sadaha kyauta masa kyautan ne ai ta mata kyautan ne saboda ya dace ya karbi nono ثم سألتها آسيا إن سي ما تنفر أون آسيا تتنبيت أن تقيم عندها فترتدع تشي زونة ومن أنا قوي تيجا ودا شاهد الشي فأبت عليها تشي هذا سيارا بذي يوبا وقالت تشي إن لي بعلا وأولادا تشي إن هذا بيجي فان كما إن هذا إيه باين سفا تنجا بذي يوم زونة كما أنا ما هذا تابات دليلي من شوكو ولا اقدر على المقام عندك تتي بدا ان يزما او وجهك با ولكن ان احببت ان ارجعه في بيتي فعلت اما ان كنا سو ان جي شاير ليك دشي ا غيدانا شيكنه سي فاجابت هم امراه فرعون الى ذلك تتي مالك مال شباب كومي كيجيكي واجرت عليها النفقه تتي تو نودا اباكي واس مالمي سو كتي كو وترانا انا بات ديناري غداني dinari kuma yana da kuɗi gaskiya kuɗi ne sosai gaskiya ko da a yanzu yes saboda aka suka tattauna zan baki kaza kuma zan ringa kawo miki ziyara kuma ta ɗibo tufafi ta bata na yara ta yi mata ihsani mai yawa faraja'at ummu musa bi waladiha radiya marbiya mahaifiyar annabi musa ta koma da ɗanta tana cike da farin ciki tana yarda da duk abin da suka tattauna kad abdalaha allahu ba'da khawfiha amanan Allah ta'ala bayan tsoron da ya saka a ciki ya canja mata da aminci da kwanciyar hankali wa fi izzin wa jahin wa rizqin mu Allah ta'ala ya canja mata da daukaka domin ta samu daukaka domin gashi Allah ta'ala ya ambace ta a Qur'ani wannan daukaka ne a gare ta sannan kuma ta dawo da arziki mai yawa a cikin gidanta wa li hada na'am wannan hadisi ne wanda yake mai rauni saboda kawai ولم يكن بين الشده والفرج الا القليل يوم وليله او نحو والله اعلم فسبحان من بيده الامر ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن الذي يجعل لمن اتقاه بعد كل هم فرجا
وبعد كل ضيق مخرج haka Allah subhanahu wa ta'ala yake bayan ya jarrabe ka ya gani zaka yi hakuri wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wa anfusikum wath-thamarati wa bashshiril sabirin har zuwa karshe sannan kuma Allah ta'ala ce wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin har sai mun san waye ne masu kokari was-sabirin su waye ne za su yi hakuri cikin jarrabawa duk lokacin da Allah ta'ala ya maka jarrabawa sai kai hakuri akan wannan jaraba wallahi Allah zai baka mafita Ummu Salma tace mijinta Abu Salma ya zo wajenta yana daga gurbin da Allah sallallahu alaihi wasallam yace ka yau gaskiya manzon Allah ya gaya mana wani abun da nayi farin ciki ainihin sosai da sosai ita ce menene sai ya koya mata addu'an da idan abu ya samu mutum zai yi اللهم اجرني في مصيبتي باين كان استرجائي انا لله وانا اليه راجعون كي استرجائي شنو استرجائي كي يكتي اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي الخير منها تتي يكو يا من سي نركي تتي باين ابو سلمى الله ياي مسا رسوا سي ني wannan addu'a تتي da ni wannan addu'a kuma sai na dawo he nake cewa ma kaina ma kai anya ko za iya canja mun mijin da yafi Abu Salma tace ina ganin zai yi wuya tace wata rana nazo ina dukan fata ina jeme fata sai ga dan sako ya zo mun cewa manzon Allah ya zo gurina tace ne gaggawa na je na wanki hannuna daga baruwa tace nazo ne shimfidi sosai mai kyau na sa shimfidi mai laushi manzon Allah ya zo ya zauna ya zo hira yace to Ummu Salma nazo miki bayani cewa ina neman izini aurenki ne ina so in aure ki idan kina so yace to sai nace masa ai ni bani da abin da zanki ka ya Rasulullah amma dai ina da wasu abubuwa guda uku da zan gaya maka na farko ni mutu ce gaskiya na tsufa ina da shekaru da yawa kore ki na farko tace masa na farko ina da bala'in kishi ina da bala'in kishi nan na biyu ina da shekaru da yawa na uku kuma gani ina da iyalai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kishin ki dai roƙa miki Allah ta'ala sai ya tafiyar miki da shi da babu shi ko ya rabu sannan shekaru kuma ni ma ina ni ma tsoho ne ƴaƴanki kuma ƴaƴa ne Ummu Salma tace sai na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure tace wallahi da ya aure ni sai na fahimci cewa Allah ya canja mun da abin da yafi Abu Salma alkhairi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan hakuri akan kenan a ce hakuri akan jarrabawa lallai akwai mafita da zai zo maka anan gaba kai dai kai addu'a ka sallama zuwa ga Allah subhanahu wataala Allah ta'ala ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun to da dama zaka ki abu amma abin ya faru da kai sai kaga kuma daga ƙarshe ya zama ga alkhairi muna fata ya zama abubuwan da muka ji su kuma suka kasance ya zama mana alkhairi wannan shine fatan mu saboda haka a wajen Allah subhanahu wataala nan take ya fara bata ainihin mafita mu ta ga mafita saboda haka ita wannan yar uwan ta yi bayani cewa tabbas za su karrama shi kuma za su masa reno wanda ya dace reno da nushi da ikhlasi kenan kamar yadda muka ga al-ikhlas an-nasihatu shine al-ikhlas ya an-nasiha ba qulna liman qala lillahi kaga kai ikhlasi lillah wa likitabihi al-ikhlas fil kitab wa li rasulihi al-ikhlas fil rasul huwa mutaba'atuhu wa ta'atuhu فيما امر واجتناب ما نهى عنه وزجر شنو الاخلاص لرسوله كده وانا شنو ابين ده تكي نفي اتكن وانا ايه وهم له ناصحون فالله سبحانه وتعالى يتي فرددناه الى امي كنان سين ابين ده ابن كثير ساقا من cikin wannan bayani muka dawo da annabi Musa alaihi salam zuwa ga mahaifiyansa kai taqarra aynuha dan idanunta su sanyi tai farin ciki
malamai suka ce kai taqarra ainuha bi ma'ana tasurru bi ru'yatihi wa tafrahu bi hadanatihi to da tai farin ciki cewa gashi Allah ta'ala ya dawo mata da danta cikin farin ciki da kwanciyar hankali Allah ta'ala ce wala tahzan ma kada ta bukin ciki wani ta'alam kuma dan ta san anna wa'dallahi haqq Allah ta'ala ya dawo mata da shi shine dan ta gane cewa alƙawarin da Allah ta'ala ya daya mata cewa inna raduhu ilayki waja'iluhu min al-mursalin gashi mun cika walakin aktharuhum la ya'lamun Allah ta'ala ce sai dai da daman su sani ba su san mene ba da daman su san da a dawo mata da shi ba su san da a dawo mata da shi da daman su san wane ne zai shayar da annabi annabi Musa alaihi salam na'am aram ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين نعم بارك الله فيك الله سبحانه وتعالى سيأتي من دون الأباري تندر أيوة تاكسن الله يغير من تشوء أولا في فين عند ودش wajen mahaifiyansa dan ta shayar da shi gane cewa Allah ta'ala ya cika mata alƙawari kar ta ci gaba da bakin ciki dan ta gane cewa lalle Allah subhanahu wata'ala alƙawarinsa gaskiya ne duk da dama da yawa daga cikin mutane ba su yarda da haka ba saboda annabi Musa alaihi salam ta shayar da shi har ya girma ya kai shekarun hankali walamma balaga ashudda yayin da annabi Musa alaihi salam ya kai ashudda menene al-ashudda wasu malamai suka ce ya cika shekara 33 wasu suka ce ya cika shekara 40 wasu suka ce 36 amma Allah ta'ala ya ce mana ku ba wa marayu dukiyoyinsu lokacin da suka mallaki hankalinsu yaushe ne mutum ya mallaki hankalinsu idan an ce shekara 40 shine ka mallaki ta ayar ka kusan gama ka koma da duniyar ma ya baka dukiyan idan gaskiya kaga a ce shekara 40 ne ya kai anan akwai alamun tambaya in dai a shudda amma da alal aqalli shine ya mallaki hankalinsa walamma balagha ashudda nabi Musa alaihi salam a yayin da ya mallaki hankalinsa yayi hankali yayi hankali a Sufyan al-Thawri yace shekara 33 to ai ko shekara 33 ne ma yayi fita ba ya tafi gaskiya yayi ko sai ya wuce marhala shababiyya shiga marhala kuhuliyya aduziyya kaga zai zama duk abin da ya samu ma babu jin daɗi kenan lokacin da annabi Musa alaihi salam balagha ashudda ala ayi halin ya mallaki hankalinsa ya gane al'amura komai da komai yana da iliminsa yana da fahimta da hikimomin da Allah ta'ala ya bashi wastawa anan shine suka ce wastawa shine ya kai shekara 40 ya cika shekara 40 ya sa ƙarfi ya zo kusa sannan ya cika shekara 40 to Allah ta'ala ce atayna hu hukman wa ilman sai muka bashi hukman wasu malamai suka ce kama zakara Imam Mujahid yace atayna hu hukman wa ilman ay annubuwa sai muka bashi annabci a lokacin da annabi Musa annabci walamma balagha ashuddahu wastawa atayna hu hukman wa ilman a wannan lokacin aka wawa annabi Musa annabci na'am idan ka bi siyakin ayoyin duk gaba daya ba da a lokacin bane saboda a lokacin kamar ya an fara
za a fara gaggawarmaya ne tukunna yes na fara gaggawarmaya ne zuwa kasan misira da zuwa samu in mata suna kiwo da zuwa gurin wannan bawon Allah duka ba aje gurin ba tukunna kafin aje ayi aure ma kina akwai shekaru da yawa anan wajen akalla 10 kafin a bashi annabci in kuka dubi siyakin ayoyin haka suke nuna ba saboda haka anan ana nufin annabi Musa alaihi salam karfi ya kawo jikinsa to sai Allah ta'ala ya bashi hukman suka ce hukman bi ma'ana al-hikma Allah sai ya bashi hikima na iya zance da tsara zance da yadda zai shiga ya kutsa ya fita gudu wa ilman sai aka bashi kuma wayo da fahimta suka ce al-ilmu anan bi ma'ana al-fiqh wal-fahm لأن الفقه هو الفهم والفهم هو الفقه تسي الله تعالى يباشي هكما دكما إيا غاني أبو دفحيم تنسى دكما كاو مسا مفتا ديك دكما زا أكوزا أفتا غقر ميا جيني إلي من إيا غقر ميا ونغاني كو وكذلك نجد المحسنين الله سبحانه وتعالى كما رحكني مكي ساكا ومسوح إحساني to sai wadakal almadina nabi musa alaihi salam wata rana sai ya shiga garin sai ya shiga garin wani gari ya shiga misra to dawa ya cikin misra ne wadakal almadina alif wa lam lil ahadiyya garin wannan garin sai ya shiga to yi suka ce a to damun baya cikin wannan garin suka ce a ya shiga babban birnin misra tsakiyan garin misra inda fadan fir'auna take sunan gurin munfu haka da dama daga cikin malaman tafsiri suka kawo ko da abdullahi dan abbas ya kawo shi afa sunan wannan gari ibnu taymiya ya kawo shi a cikin tafsirin sa ya yi sardinsa da isnadi annabi musa alaihi salam sai shiga wannan babban birnin sai suka ce duka yana cikin misra amma saboda inda shugaban kasa yake zagaye inda shugaban kasa yake to shine inda kowa yake saboda haka sai aka ambaci almadina da su wannan yankin da ra'in cewa duka a garin ake nufi annabi Musa alaihi salam wa dakhala almadinata qala ibn juraij an ata القراساني عن ابن عباس وذلك بين المغرب والعشاء شين على حين غفلة من أهلها على حين غفلة من أهلها يأتي ونن غرين دا منف دا نغايا مكو كو ونن أنغواء دا كتكين غرين مصر أديدي ونن لوكة دا يزما على حين غفلة من أهلها لوكة قفايا دان أوتي أتكين غرين شين على حين غفلة a ka'ida suka ce wannan alam ba zai zo ba to amma saboda al-maqsud abinda ake so a isar maka a gaya maka ka gane saboda a lokacin da annabi Isa annabi Musa alaihi salam ya je wannan gari din ko wannan gurin to babu kafa kowanne kafa ya dauke ba kowa ɗayan sa ne yake zagawa a lokacin to shine suka ce wani lokaci ne kenan kafa yake daukewa to shine Abdullahi dan Abbas yake cewa tsakanin magariba da isha'i irin su sa'id ibn jubair da ikrima da qatada suka ce a lokacin daidai lokacin kailula kuma tabbas wannan marjuh rajih jiddan wa muwajjah jiddan tabbas lokaci yafi kafa yafi yankewa dan daidai lokacin kailula ko suka ce daidai lokacin wannan lokacin annabi Musa alaihi salam ya shiga wannan gari na'am tsakanin azhar da al'asar kenan yes ko da lokacin aka fi kailula ai ko aka dan fi bacci yes haka wasu ma da musu kafa kamar lokacin azhar ya an yi rabin yini ko yawa an yi rabin yini saboda idan ka dauki yini kusan muna da awanni 12 ne ko wani abu mai kama da haka to idan an zo karfe 1 kaga kai intisafin yini din yawa shine suka ce nisfun nahar yes shine ala hini gaflatin min ahliha lokacin mutanen garin kafa ya dan dauki haka fa wajada fiha rajulaini yaqtatilan
kwatsam kawai sai ka annabi Musa alaihi salam ya samu wasu mutane guda biyu suna gwabza fada hada min shi'ati wa hada min adumi daya daga cikin wanda suke fadan dan kabin shi'atihi dan kabilan bani isra'il wa hada min adumi wannan kuma dan kabilan bakifti ne kuma alhali a lokacin babu kowa sai ga sunan su biyu ne suke fada وشين سي الله تعالى فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه سي ونده يكي دان قبيلان النبي موسى عليه السلام فاستغاثه سي نيمي دوكي نا النبي موسى عليه السلام يكي كتيمكا مون النبي موسى عليه السلام هو سي يمتو يزو وجن دان يأغزا يتيمكا دنيا يتيمكا بدنيا يكشفو يموري الله سبحانه وتعالى فوكزه موسى النبي موسى عليه السلام كوي سي مسا كلي شنو اصل معنى الوكز يزمي سوكا تي الوكز دا اللكز دا اللهز دا اللهد شنو كدنقل هانونكا سي كدكي متوم انا و سوكا تي هيك دكي شي تبايا وراك النبي موسى عليه السلام دا دنقل هانون سي مسا كلي فقضى عليه ya gama da shi sai ga shi katinka ya fadi kawai haka na faruwa sai annabi Musa alaihi salam sai hankalinsa ya tashi yace kala hada min amali shaytan yace kaga aikin shaytan ko ba da niyya bane wallahi ban so in kashe shi innahu aduun wallahi shaytan abokin gaban mu mudhillun kuma mai batarwa ne mubin batarwansa ma a fili gashi yasa na kashe shi kenan ba da gangan bane ko ba haka bane ba da gangan bane annabi Musa alaihi salam wanda kan nan take annabi Musa alaihi salam sai yace qala rabb ya ubangijina inni zalamtu nafsi wallahi na zalunci kai da me da kashe wannan bawan Allah faghfir li ya Allah ka yafe mu ka lullube mun zunubi ne Allah ban yi daidai ba nan take fa ghafara Allah sai Allah ta'ala ce to an yafe mu tunda kai itirafi domin abinda ake bukata a gurin wanda ya laifi ko ya kuskure ma wanda ya kuskuren shine kai saurin nuna cewa kai itirafi da laifin ka cewa kai wannan laifin amma da Allah ya yafe maka ya kamata to ka yafe masa ya kamata ka yafe masa wani kai hakuri da Allah saboda wani sa'i zaka ga musamman wani sa'i a cikin tunkoso ne ka taka wani baka sani wani sai zaka a cikin tunkoso abin hawa sai ka ka dan buge ma wani abin hawan sa har ka dan fasa masa wani gilas ko dan ka fasa masa ko ka dan moka da masa jikin mota ce wa wani da Allah kai hakuri wallahi tallahi kaji ga dalili sai ka biya ni na'a eh hakuri mun kai ma Allah ta'ala zai hakuri a kai kai ma yana mai mutukan mutun ya itirafi ya yadda cewa yayi laifi to kai yadda ka masa afuwa fa afu wasfahu kuyi afuwa kuyi yafiya ku manta shine asfahu shi afuwa shine kace to ka bari shi kuma asfahu shine sai ka bar tunawa ma ni kar ka tuna kar wata ran kace to ai kaga ranan ma ka mun fa na abun nan kenan baka yafi ba ai gaba daya ka yafi gaba daya ba wallahi annabi Musa alaihi salam nan take ya nuna cewa yayi laifi akan abin da yake wallahi qala rabbi in qala rabbi bima an'amta alayya ya ubangiji dangane da abin da kai mun ni'ima a kaina wata ni'ima aka masa karfi na kare shi daga kisa to ai yanzu ba ma labari ba ta je ba ai yanzu wannan kisan da aka yi ma labari ba ta je ma ta samu Fir'auna ba tukuna sai a rana ta biyu na a can baya ai yanzu kawai ai okay can baya na kisan farko okay to na gane akwai wani qala rabbi bima an'amta alayhi hukman wa ilman jamil akwai wannan tawjihi
suka akwai malaman da suka yi wannan tawjihin yace ya ubangiji na dangane da ni'imtar da ni da kai ka bani hukman wa ilman ka bani hikima ka bani fahimta da yadda zan shiga da yadda zan fita da yadda zan gane haka wasu malamai suka ce akwai wani tawjihin daban na ai ba bashi wata kunna har yanzu eh har yanzu an fara gogor maya ne har yanzu ba a je gurin da aka ba da annabi ba tukunna suka ce qala rabbi bima an'amta alayya ay al-maghfira ba ya ce faghfir li ba faghfara lahu ba ce suka ce ai wannan ai ni'ima ce ka ce a yafe maka kuma sai aka ce an yafe maka ni'ima ce kinin koda wanda kai masa laifi ne sai kace dan Allah ka yafe min ba zan kara ba sai kace to na yafe maka sai kace to na gode Allah ya biya watan gode maka ma yafe maka da aka yi ya kamata kai itirafi akan cewa ka gode wala kai yace ya Allah akan ni'iman da kai mu akan duka wa'annan ni'imomin duka mu hada su tunda ni'iman an masa yace falan akuna zahira lil mujrimin wallahi Allah bazan zama zan kuma taimaka ma mujrimi ba ya Allah saboda wannan ni'iman da kai mu to ba ni ba taimakawa mujrimi ba ni ba taimakawa mai laifi ba ni ba tafiya da mai laifi shi sa kar ka yadda ka san wannan mai laifi ne kuma kana tafiya da shi kuma kana taimaka masa ba laifi bane kai tafiya da shi amma ka yadda ko ka amince ko ka ko kuma ka bashi goyon baya akan laifin da yake yi to kun zama iri daya sai annabi Musa alaihi salam ya Allah tunda ka min wannan ni'ima wallahi ba zan ci gaba kuma da taimaka ko mai laifi ba ba zan taimaka masa ba zan yi tafiya da shi shi sa malam Ali yace wala yajuzu lahu suhbata fasiki illa bi darurati sai inda akwai lalura amma kai aboki da fasiki ma wala mujalasa ko ka zauna da shi kar ka zauna da fasiki kar kai in ba tafiya ne kama ka dole ba to kada kai domin inna khalaika sufaha'i tu'di halayen wawaye yana ana iya mutum na iya tasirantuwa da shi anil mar'i la tas'alu fas'al karim in kaga mutum kar ka tambaya ne halayensa da dabi'unsa in kaga abokinsa kawai shi kin za ka yi musu tunci mun gane ko wala annabi Musa alaihi salam duka ya itirafi a kayan waɗannan abubuwa ɗin da ya yi kuma ya ce ba zai taimaka ba zuhir bi ma'ana mu'in mu'in mai taimako lil mujrimin al mujrim anan shine kafiri ke Allah ta'ala ba zan taimaka ba zan zama daga cikin masu taimakawa wa kafirai ba masu saba wa ainihin umarninka ya Allah ba zan taimaka musu wannan kuma abin da ya dace kenan bane da dace kenan a matsayin ka na shugaba na kowa da kowa ko dai a makaranta ne ko dai a yanki ne ko a jiha ne ko a ƙasa kowa na da haƙƙi a kai amma kada ka yadda ka fitar da wani abu da hannunka a matsayin ka na musulmi wa taimakawa sabon Allah ta'ala kamar me kamar ka gina wa arna gurin ibada babu ruwanka suna da haƙƙoƙi a kai kai musu hanya kai musu makaranta ka ba su scholarship ka ba su albashin kai musu kaza duk da kai musu wannan a matsayinsu na 'yan ƙasa haƙƙinsu amma ka gina gurin da za a yi saɓon Allah ta'ala to wannan kan in kai haka ka taimaka wa kafin in kai haka ka taimaka wajen saɓa wa Allah ta'ala Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu ala albirri taqwa wa la ta'awanu ala alismi wal udwan wannan haƙƙinsu ne duka ka musu wa'annan abu amma duk abin da ya zama ya shafi saɓa wa Allah ta'ala za a yi a kira alloli a gurin wallahi kada kai kuma wallahi tallahi idan kai sai Allah tambaye ka yes wala ka musamman ilmi wallahi musamman ilmi saboda mutanen mu ba su da fahimta irin wannan abubuwan sai ka ga gurare da dama suna jawo hannayen Allah suna tusa arna a gurin ga musulman mu suna nan da zaka jawo su wanda wata ran da su jawo ƴaƴanka da su zo a kira sallah ku yi sallah tare da su amma idan annabi ya zo yana maka dadin baki shikenan sai ka rike shi hannu biyu sama da yadda zaka rike shi ciji bane shi yasa suke ganin su ne a kayi mu shi yasa suke ganin sun fi mu yawa shi yasa suke ganin in sun shiga guri za su zauna daga daman sun samu guri to za su gama da ku ne iyaskafukum yakunu lakum a'da yasutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu
waddu law takfuru kuma zuwa ta iyaka kokari ya za ku zama kuma arna waddu law tudhinu fayudhinu wallahi haka arna suke haka suke wala kuma mu gane irin wayannan abubuwa cikin wayannan ayoyin ko baki san kadai ake ba mu sha mu tsotsa ba akwai ibra a cikin da yau harama mu je فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين نعم بارك الله فيك الله تعالى يتي فأصبح في المدينة خائفا النبي موسى عليه السلام ga abin da ya faru yayi kisa kinan dole ya zama yana cikin tsoro da tashin hankali a daidai lokacin da yayi wannan kisan Allah ya taimake shi babu jama'a sau ya dauki kinan su biyu ne kawai suka san cewa yayi kisan da shi da wannan dan uwan nasa ba wanda ya sani ana ta kan binciken wane ne yayi kashe wannan kuma an ce shi ma wanda aka kashin a fadan fir'auna yake haka wasu malaman tafsiri irin su abunan Abubakar Jabir al-Jazairi suka kawo cewa yana daga cikin mai kawo masa wa fir'auna to kaga ko idan haka ba masa ra'ayi tambaya yau saboda haka annabi Musa alaihi salam fa asbaha fil madinati qa'ifan sai ya wayi gari a cikin wannan gari na Misra qa'ifan yana cike da tsoro يترقب أي يلتفت يمينا وشمالا سوى يا سنباي ده gaskiya yana cike da tsoro yana jujjuyawa ko da yushe yana iltifati yana abun so da kasan idan wai in baka da gaskiya ko a ruwa ma za ka yi gudu so da ka yana jujjuyawa yaga ko ana biyo shi ko an ci a kamo shi ko wani abu ne makamancin haka wanda kai yana kan tafiya a cikin garin Madina a cikin tsoro ainihin matuka yatarqab wa yatawqa min hadha al-amr ibn kasir yace yana cikin wannan tafiyan yana tunanin abinda zai je ya zo ya wuce wata hanya fa idza zalika alladhi istansarahu bil ams sai ga wanda ya nemi taimakon sa nan ajiya cewa ga wani yana so ya dake shi yanzu Allah ya taimaka masa sai ga shi nan kuma still ai istansarahu dan Allah ka zo ka taimaka mu yastasrihu domin malamai suka ce al istisrah da al istinsar duka ma'anan su daya ne shine talabul gaud neman agaji da taimako amma shi istisrah yastasihibuhu as saut yana neman taimako kuma yana ihu yes fa idza alladhi tansarahu bil ams yastasrikhu sai ga wanda yace masa ya agaza masa nan ajiya sil ga yau ma yana ci da Allah ya taimaka masa yana yi yana ihu Allah ji kuma nan jafa sai yace komai aka yi da yana ganin rago ne yana ganin rago ne wanda yake neman taimako wanda je aka taimaka masa yau ma sil kana neman taimako kai baka da karfin da zaka gulle shi je baka ga an yi gulli ma wani bane kai ma ya kamata yau ka dan yi ne gullin na'am eh shi yana neman ya taimaka masa ne ai yana neman ya taimaka masa ne kamar yana cewa ga wani fa zai dake ni akwai wani lokacin muna yara idan kuna faɗa da shi to shi rago ne in ya ga da ka dake shi sosai ka fara dukansa sai ya ce yaya inna
wato aje a kira inna kawai ko su taimaka masa shi ba zai iya da kai ba amma in inna ta zo ba to ta san duk yadda ya san kawai duk yadda aka yi tsira to still dai ya sake neman taimako a yau qala lahu musa sai annabi musa alaihi salam sai ya ce masa innaka ladawiyyun mubin yace amma dai kai dai tadabbi ne domin suna ce al-ghawi daga al-kha'i wanda bahaushe yace bahaushe yace tadabbi kai dai rago ne kai dai tadabbi ne wallahi jiya kai fada yau ma kana saki fada kuma duk kana neman taimako mun gane ya ku yan uwa haka suka ce yace masa al-ghawi mubin tadabbiwanka ya fito fili gaskiya yes zahirul gawaya كثير الشر كان هذا الشر اليوم تو amma duk da haka ka san wai bawoce yace dan uwa rabin jiki tunda dan uwansa ne ibnu kasir yace summa azama musa ala al-batsh bidhalika al-kibti sai annabi musa alaihi salam yayi niyan yaje cafke shi wannan bakiftan balamma arada an yaqtish bil ladhi huwa aduwwun lahumu ai abokin gaban su ne shi da annabi musa sai shi wannan ba Isra'ilin kale yace ya Musa a turidu an taqtulani shi yaga kaman zai tafko shi yaga gullin da aka yi jiya to yaga hannu ya zo ta gurin sa ya tsammana shi da a tafke ko sai yace a Musa yau kuma ni ne abin da ya hau kaina kana so ni ma ka kashe ni kenan kama qatalta nafsan bil ams kamar yanda kai kisa jiya to kaga kenan abin koyi ya fito fili da ba a san wanda ya kisa ba yanzu gashi ya falle shi kansa da kansu kace in turidu illa an takuna jabbaran fil ardh shi ya ga ma'anar Musa kace wallahi na fahimci kai Musa kana so ka zama jabbar Abubakar Jabir al-Jazairi yace al-jabbar shine mutumin da ya kashe rai guda biyu ba tare da hakkin su ba jiya ka kashe yau ma kana so ka kashe ka zama jabbar kenan وما تريد ان تكون من المصلحين والله من فهمت كيف باسلو كيك سو كاو با با اصلاحي بني غريك كانا سو كلالاتا ني كباتا اي ياكي تو كاغا وني لاباري كوم ينزو ري تشانجا اندا ينا ياو ا غارين مدينه هر ياو اي غاري تود دي ينا cikin tsoro amma ba a gano shi ba to fa labari fa dole yanzu fa zai tafi gurin abokin gaba babban abokin gaba shine Fir'aun kuma abinda zai faru shine fa dole shi annabi Musa ya san fa ba zai tsira ba ko dai ya san inda dare ya masa ko kuma dai ya fara tunanin a cikin hikimomi da ilimi da abunan da aka bashi nan yaya ne zai yi tunda an bashi fahimta ai yanzu shi karan kansa ya fahimci akwai matsala ko ba haka ba kaga hikiman da aka bashi da ilimin da aka bashi ya fara amfani gare shi shi kuma fir'auna azzalimi ne dama in banda zalunci kai lokacin da kake kashe bani isra'ila da yawa wa ya ce maka komai dan yanzu an kashe bakifte guda daya an zo an samu ma suna fada ne ai fada suke yi don an kashe guda daya shikenan sai kace ani laifi ne kace kai ma za ka kashe shi kun san dama koda yahudawa ne haka suke su da su ne kashe muku naku kaf amma ku wallahi in ku kashe mu ko tinkiya ko kashe musu wallahi sai su mai da tinke na mutane haka da su yi to haka su ke so da haka annabi Musa alaihi salam tsoro ta sace karuwa a kai to yana dai cikin garin Misra ana dai gaggwarmaya cikin tsoro da tashin hankali sai me ya faru a ran waja'a rajulun أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين بارك الله فيك وجاء رجل من أقصى المدينة أنا تكين هكا سيغا ونمتون وان يزود قتان قرشان قرم مدينة شيني من أقصى المدينة domin fadar fir'auna tana cikin tsakiyar gari ne to shi kuma ya zo daga can ƙarshen gari shine min aqsal madina yas'a yana sauri yana gaggawa
قال يا موسى يجي لك قال لي موسى إن الملأ يعتمرون بك والله قد تنفى دواء شيني الملأ من يمن ينقلت عند فرعون آيات شيني بباقو في الصورة من يمن ينوزيران من استوتي إذا كتب كنا أنهدو موسى فهي أي أيكا أيكا الله كتفا shi fa dai ya kashe kawai kai kuma nawa kashe duk abin da kashe kai ba kai aika aika ba shine fa abin da kasashen turawa suke yi ma kasashen musulmi su kashe su su kuma hana su ce komai ko su sa a kashe ku kuma su hana ku komai su hana ku ku kashe ɗan ta'addan saboda sun yi formalizing din cewa makamai su ne za su sayar muku kuma sai sun tabbatar da cewa wanda suke kashe kun nan sai sun tabbatar da cewa su ƴan ta'adda ne tukunna kafin bindiga yake a kayin su haka fa suke mana su turo a kakkashe mu amma mu ba za mu iya kashe mu idan za a kashe musu mutum ɗaya to za a zauna duka America za ta sa Faransa ki kawo wakilai da a zauna majalisar ɗinkin duniya da a zauna sai a kashe Falastini dubu majalisar ɗinkin duniya bata zauna saboda me yasa aka kashe wayannan falastinawan ba amma ana kashe bayahuje guda ɗaya wallahi tallahi za a kira congress haka ne ko ba haka ba ne wallahi haka ne saboda nan take fir'auna ya kira congress labari ya iska cewa annabi musa shine ya kashe wancan bakin da na jiya ɗin nan domin ga wan gaganau ba jiyau ko mu ce ganau da kuma jiyau to amma duk da haka suka ce waja'a rajulun min aqsal madina rajulun wani mutum wani mutum ne wannan an ambace shi wasu malaman tafsiri sun ambace suka ce wannan shine mu'minu ali fir'auna ke na eh ban ji ba mallam abubakar eh a to an yi ya je ra'ayi meeting din ya ji ba kafu da meeting din zai yi wa ya yanzu mallam in kana gidan gwamnati ko ba a yi meeting da kai ba za ka iya sanin abin da za a tattauna ba ko ba ka bane ka san wani sa'i sirrin gwamnati yakan fitowa ba ma daga manyan gwamnati ba daga kananu su kan iya sanin abinda manyan za su iya tattaunawa abinda kawai shine na san abinda kake so ka faɗa shine ba a dai bayyana waye ba alqur'ani ya kira shi da nakira wannan kuma nakiran ghairatu maqsuda babu wani karina da yake nuna cewa akwai wanda ake nufi kenan zance magana ta gaskiya rajulun min aqsa wani mutum ne kawai wanda ba za a so ma a bayyana su alqur'ani bata ma bai bayyana ma sunansa ba saboda a cikin bayyana sunansa ba mamaki shi ma akwai hatsari a kayinsa qala ya musa innal mala'a ya'tamiruna bi ga can executive suna miti yatashawaruna fi amri katlika suna kan tattaunawa suna kan mufawada yusawitun kowa yana kawo ra'ayi akan cewa a kashe ka kawai a hutar suna kan ba da shawari a yanzu dai haka shawari bai gama zama ba amma dai akwai yiwuwar za a yanke shawari za a gama da kai a garin kuma ka ga baka da la tastati an tatakhallas ta iya fita daga sharrin fir'auna zai maka wahala amma fa khuruj yi ga shawari kawai ka fita bar gari misra inni laka minan nasihin wallahi ina gaya maka wannan magana bi ikhlas da gaske ba wasa ciki da niyya mai kyau nake gaya maka saboda haka wallahi ka fita shine an-nusha ina gaya maka wannan zance bi ikhlas bi kulli qalbin safi wallahi ni wannan dai sirri ne na gaya maka amma ga shawari
hangani ko kenan ya halatta mutumin da yake fi a kasa ko a gari ko a anguwa a dauki mataki a kayan sa sai kuma ka lallabo ka gaya masa ya gudu yanzu ga annabi Musa alaihi salam ya yi kisa amma shi ya zo daga can gefen gari ya ce to wallahi ka za a fi kashe ka can ana mitin ne ka yi to ya halatta na'am na'am ba daidai ba ne a kashe shi na'am to yanzu kenan abinda zamu kalla shine shin annabi Musa alaihi salam yayi laifi tunda yayi kisa na'am eh yayi ai fitun sa kaman bata bayyana ba lokacin eh kaman fitun bata bayyana ba ai tunda an fito ka fara da bari kuma malin ta kai har daga kisa tabbata da a gane cewa wannan gaskiya akwai karfi kan yes akwai karfi amma gashi har kai kisa yayi kisa amma ya roki Allah ta'ala ayyadin su kenan wannan shafin ai an wuce ta amma a wajen Allah haka ne ko ba haka bane yawa to a wajen Fir'auna fa shi tunda an kashe masa dan yarinsa ne baki ɗe guda ɗaya shi a wajensa fa mota ƙari wannan faɗin har yanzu ne ma za a yi ta yanzu aka fara ta eh yanzu sai yanda karfin sa ya ƙari gashi kuma shi Allah ne ka ba Allah to kai Allah kuma sai kai mitin wani irin Allah ne mai mitin haka to yanzu ya ce masa ne arama ya fita za mu tattauna wancan matsala gaba insha Allah ya fita ne arama ya fita a garin to ka kawo mana ayan mu gani fa kharaja minha khaifan yatarqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل نعم ولما ورد ماء مدين ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تزودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير بارك الله فيك النبي موسى عليه السلام يافتكما akwai inda ya nufasa ya tafi da kuma abubuwan da ya faru a can inda ya je din wanda insha Allah ta'ala Allah ya kai mu gobe shine za mu tashi a kai saboda lokaci ya kawo jiki abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada abinda muka yi kuskure a ciki Allah ta'ala ya yafe mana kuma muna da wani tsari afwan tsarin tambaya ko ne rubutun tambaya muna da tsarin tamboyoyi za a dinga rubuta su idan an rubuta su sai a ba mu wanda za mu muraja'an tambayan tukunna wanda muka ta dace sai mu karanta ta shi ne abin da insha Allah ta'ala za mu tafi da kai an agaji mala ya'u
lura da awa guda ya cika na eh shine tun eh tunda lokaci ya tafi eh insha Allah ta'ala zamu amsa tambayan abubuwan Allah ta'ala ya kai mu sannan kuma muna da tunatarwa cewa takaddanmu na jiya wacce muke neman taimako na baiwar Allah nan da fatan ana kan zagawa kuma Allah ta'ala ya dace da mu Allah ya bude mana kofofin arziki dalibai da su fara jarabawa Allah ta'ala ya ainihin agaza musu ya taimaka musu su ci jarabawa mai kyau Allah ta'ala ya taimaka wa duk ƴan uwa wanda suke neman abubuwa na alkhairi a gurin Allah ta'ala wadanda ba sa da lafiya Allah ta'ala ka ba su lafiya wanda tattalin arzikin su ya kare Allah ta'ala ya yaukaka musu wannan tattalin arziki din asamu ya Allah ta'ala ka zaunar mana da ita lafiya wadanda suke so su daga mana hankali Allah ta'ala ka shirye mana da su idan ba za su shiryu ba Allah ta'ala ka fi mu sanin yadda za ka yi da su shugabannin mu da muka zabe su Allah ta'ala muna roƙonka ka sa su su yi mana adalci wanda ba zai yi mana adalci ba Allah ta'ala ka yi mana waje da shi ka kawo mana wanda zai yi mana adalci اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله اللهم أعز الإسلام والمسلمين أذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته